biyo bayan DW da ta wallafa wannan labarin wanda yanzu ma wallahi bacci ne ma gane ga gado amma wallahi ba zan yi bacci ba sai na yi wannan bidiyo billahi lillahi. Tabbas sun wallafa a shafinsu na cewa an kashe sojan Nijar sama da mutum 20. Na rantse da Allah ku tabbatar da cewa ba DW ba ko RFI, wallahi sojan Nijar ba wai ku 'yan ƙasa ku shaide shi ba, kan ma ku shaide shi, duniya ta san da cewa kai sojan Nijar wallahi kan da gwiwo shi ta kai ƙasa, wallahi ka tabbatar da cewa gawawaki da yawa sun kwanta. Soja guda na Nijar wallahi kan da ya kai ga ƙasa ka tabbatar da cewa na rantse da Allah ba shi kaɗai ya faɗo ba. 'Yan ta'adda sun kwanta sannan ya kwanta. Same fiye male kan wannan abin da kun ka fito na cewa an kashe sojojin ƙasar Nijar. Wai shi Juma'a da na ce da na kawo magana brave sojojin ƙasar Nijar irin nasarar da sun ka samu na kama 'yan ta'adda ƙauyuka da wajaje daban-daban kama daga su Tilberi ƙauyukan nan na wajen su ina da ina ne duk yadda wai yanzu shine sun kafa ko da cewa wai an ka juye labarin ya zamanto cewa 'yan ta'adda wai sun kashe sojojin Nijar, oyarke kuma sojojin Nijar su sun kashe 'yan ta'adda. Same fiye malin billahi lazi sojan Nijar da kuke gani. Ni ne ma zan gaya muku, kai kan ba ma sai na rantse muku ba, kan ma mutun ya yarda, kan ma ku yarda. Soja na ƙasan mu dai, wallahi mu muna da tabbacin cewa da kaji an ce soja ya kwanta, to na rantse da Allah kawai ka sa a ranka cewa wallahi a je a bincika ba shi kaɗai ya faɗo ba. Ƙirya ne wallahi. Efi kuma 'yan gwagwarmaya ba zai yi ba yau mu ku zo muna da labarai na RFI ko kuma BBC Hausa ko kuma DW idan kiɗi ya canza dole rawa ta canza. Kada mutum ya ƙara fake muna da wata takardar shi bisa ta BBC Hausa ko kuma DW na wallafa labari na ƙasar Nijar. Ba mu yarda da wannan ba, daga yau ba mu yarda ba. Idan za ka kawo abubuwan ci gaban ƙasar Nijar, ka je ka bincika a kafafai na ƙasar Nijar akwai su da yawa waɗanda za ka samu labari ba sai RFI da BBC ba don su da sun kai suna. Ku yi muna aiki da kafafai na ƙasarmu na Nijar waɗanda ba za su wallafa sharri na ƙasarmu na Nijar ba. Kuma duk waɗanda an yi ma mutane uzuri a baya aksarin baya wanda mu duka ni kan kaina ma ba zan hidda kaina ba baya abubuwan da sun faru, amma a yanzu ku san da cewa kiyayyen nan ta wuce duk yadda kuke tunani. Ba zai yi ba mu yau mu ce Nijar matsalar tsaro sannan kuma turawa suna nan suna jiran mu, kuma kasashe makwabta suna nan suna jiran mu, ga kafafai muggai waɗanda sun ka saki wani labari mummuna kan kasarka wala sai hankalinka ya tashi. To billahi lazi na rantse da Allah mu ba ga BBC ko DW ba, mu ga mutanen da ke kawo labari da su ne muke magana. Bala saboda su ana biyan su ne suna aikin su, ko kuma da ke ɗauko labarin su kai kamuna il faut qu'il s'assoie clair. Ku san ku inna lillahi wa inna ilaihi sojojin kasar zuwa Allah ya ji kansu alai musu, wallahi ƙarya kuke ku munafikai ne. Don il faut qu'il s'assoie clair. Kidi ya canza dole rawa ta canza. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa ina so ai fartajen bidiyo ai lakin kaman hakan yana sa duk bidiyo muka azo kai sauran gane shi. To alhamdulillah wani abokina na wallahi ya yi mini message. To ina ganin shi a sapotage yake magana, sapotage yake yi. Idan ina tsammanin ba goyon bayan sojoji yake yi ba. Sai ya kai mini message na sapotage ya ka tabbaya ta wai to mu tunda mu rike jinnare mu ba ta ba dole mu ce ba mu da kuɗi kasashen mu ba. To alhamdulillah rabbil alamin. Lalle wannan tambayar taka ni dai sai in ce na farko ba ni da babban masaniya akan harkar kuɗi tunda ba economist bane ni. Amma akwai amsa da nake so in baka a cikin wannan bidiyon. Ina son ka san da cewa ita jinnariya mu rike jinnariyan ba ta hita in baka san abin muhari ba za ni gaya maka yau. Muna sa ran tsammanin cewa kamar da na gaishe shekaran jiya a wannan taro da za a yi na shugabannin ne ƙasa IAS na shugabannin ƙasashen IAS a ƙasar Mali a ƙarshen shekarar ga. Muna sa ran tsammanin cewa insha Allah za mu ji cikakken bayani da kuɗin IAS ko mu ce muna sa ran kafin lokacin nan a sa mu da datti ɗin da za su fara aiki. Dan mun san kuɗin in Allah yarda akwai su kuma an yi su. To alhamdulillah idan muka yi kuɗi kana ganin kakana za a yi kuɗi mu su yi baler sannan kakana za a yi kuɗi mu su yi garanti. To wannan shine nake so in faɗa maka. Idan muna da jinnariya kowace ƙasa ta IS kamar yadda muka nan muna rike jinnariya mu ba ta hita. Muna da reserve door. Kenan wannan shi zai sa
kasashen turai su yi saurin asabte din kuɗin mu, su yarda da kuɗin mu kai tsaye, saboda sun san da cewa muna da arziki na zinariya. Saboda ita arziki na zinariya, an kana da zinariya aje, abu ne yadda ka san kana da kuɗi, kaman kana da kuɗi banki, ka san kana da kuɗi banki da kullum kana san kare san kana da kuɗi banki aje. Haka zinariya take, ko in ce maka kaman ka canza dolar ka aje, in ka canza dolar ka aje yana iya gobe ya hau ko ya sabka. Haka zinariya take idan kana aje da zinariya, ko da yaushe in dai kana aje da zinariya kaman kana da kuɗi ne. Ka kuma ta kuma cewa turawa daga ɗaukar zinariyan mu suna yanzu in ka bincika kamar da gaishe kan jiya, Faransa a Europe ta yi kowace reserve d'or, ta yi kowace zinariya ta adani. Kun gani? To haka ne idan kana da zinariya aje, ita ko da yaushe kana da kuɗi, kuma shi zai sa kowace ƙasa komi aka tashi wasu mayyan izuzzuka za su yarda da ku a zo a bude mayyan izin a ƙasashen ku, saboda an san da cewa kuna da arziki na zinariya, kuna da garanti, kuna iya ɗaukar wannan garantin. Ka gani ko? Tunda in ba su cin kuɗin ku amma su kuna da zinariya aje. Ka gani? Duk abin da za ku iya ku yi da su, idan ma ba su son kuɗin ku, kuna iya ku yi da zinariyar ku. To saboda haka ajiyar zinariya yadda ka san ka canza dolar ka aje ne. Haka ne, hankalinka kwance. Wannan amsa da nake iya baka a cikin wannan kenan. Kuma sannan a bayan haka nan muna iza ta'aziyyar mu ga sojoji waɗanda suka cikin gumurzun da aka yi shekaran jiya, ko da yake alhamdulillah za mu cewa su ma sojojin sun kashe 'yan ta'adda da yawa. Ga yadda muka ji labari an ce sun yi ma 'yan ta'adda ƙofar rago, sai da suka shigo da ko ina da ko ina, yadda aka kashe su Allah shi ɗaya san irin adadin da aka kasa, saboda sojojin mu ba hudi suka yi ba. Kuma hakan yana da shawa, saboda yau abokin adawa, abokin gaba an ce bai da karami. Haka ne, gwamma ku bar sirrin ku tsakaninku. Kuma waɗanda suka rage mu gidan gaskiya a wannan harin su ma muna musu ta'aziyya, muna ma iyalansu ta'aziyya. Allah ubangiji ya yahi masu, Allah ubangiji ya sa aljanna amma ko masu, kuma muna sa ran hakanan saboda akan ƙasarsu suka mutu, akan kare ƙasarsu. Allah ya amshi rayuwarsu. Assalamu alaikum. Yanzu ka duba duk ƙasar da ka sani Afirka, kafin Afirka babu inda ba su haɗa da wata musiba na wasu ƴaƴan da take ja musu jaraba. Duk ƙasar da ka sani ita ce sharri a wannan. Yanzu akwai ƙasar Alje ba ƙasar musulmi ba ce? Lokacin da Alje take neman ƴancin kanta, sai da kashe mata mutum miliyan 6 Faransa ta kashe mata, wanda aka sani kenan. Amma duka makwabtan Alje suka juya mata baya, suka haɗa ma Faransa kai. Nan Nijar ta daga cikin suka juya ma Alje baya. Libya, Tunisia, Mauritania, Morocco, ba wanda ya goyi ban Algeria, sai Mali. Yanzu yau duk duniya babu wadda take ma Mali sharri irin na Alje. Lokacin da Faransa kuma ta zauna ta ma Mali iskanci, sai Alje ta ce to tun da kin taimake ni, tun da mu yanzu ba addinin Allah ba muke, bare mu ga zumunci da amana, a'a mu ai bautar tura muke. Na karanta wasu comment guda 4 cikin comment da ake muna kan maganar da muke yi akan Sterling. Amma kafin yi magana akan comment din, dan Allah ku saurari wannan bidiyon me ake cewa a cikin shi. Garin ga talaka bai isa share mu kanshi kuka ba. Dan wifin ga da muka kama kwana biyu muna huskiya muna damkiya, shi mata musu kiwo. Ka kama daga Orange, Move, Airtel, dukansu in ka sa samfaran babu wanda zai baka san mo, balle ayi magana balle ayi magana 'yan shiga ma. Me na wifin ga karta na dala 20 da suke samu ma tsore musu idanu. Kun ji abin da yake cewa shi fa wannan kalle yanda ɗakin yake da kuma ƴantan ɗin da komai, in ka haɗa wannan gurin da ɗakin da komai, ban ce wurin su yi miliyan 5 ba. An ce mai irin wannan sai ya je ya yi rijistar miliyan 5. Dan Allah, mu gaya ma kanmu gaskiya cikin wannan al'amarin. Mu abin da muka fahimta, wasu ne suke so a yi musu wani aiki, shi yasa suka tunzuro haka. Mun yi ƙoƙarin 'yan kamfanonin su gyara dangane da abin da ya shafi sadarwa ta hanyar connection, tun da wannan zamani ne ake tafiya cikinsa. Bai yiwuwa ƙasa in ba ta da connection, da an tsere mata da connection an bar ta a baya, domin wannan hanya ce ko da gwamnati yakan samu sauƙi wajen aiki ta hanyar internet, kuma hanya ce da gwamnati yakan isar da saƙon shi zuwa ga 'yan ƙasa cikin gaggawa da sauri. Sannan sun ƙi su gyara
yanzu sun ga ana ta barin connection ɗinsu ana ta dawo a Starlink, shi yasa suka ce to su suna zuwa mu kuɗi ƙasa ba za su aminta da wannan ba. Amma wannan shine ainihin bayani wanda yake ɓoye, kuma hakan zarginmu ne, kuma akwai abubuwa da yawa da suka tabbatar da haka. Amma mu je zuwa wani ya mun comment, a cikin comment sai yake cewa ayi mu gani ba mu muka ce tusa tana hura wuta ba. Wani shi kuma yayi comment yace ba mun ce gwamnatin nan wata tsiya ce ba mu muke daure mata gindi ba, mu ci gaba. Wani yace idan masara ta gasu to za ta fara kuka, alama ce za mu yi bayani. Wani shi kuma a cikin comment ɗinsa shi yace mana a juri zuwa rafi dai. Wannan su ne comment guda hudu da nake buƙatar in ma wanda suka yi mana mummunan fahimta bayani akan wannan comment din nan. Abinda suka faɗa sun faɗa ne bisa tunanin cewa wannan maganar da muke yi kamar muna sukar gwamnati ne. Sun kasa rabewa tsakanin kaima gwamnati kuka da kuma sukar gwamnati. Har yanzu muna tare da wannan gwamnati kun babu ran da zamu fita bayan ta da yardar Allah, har sai ran da ta bar gaskiya. Daga ran da suka bar gaskiya suka fita daga tsarin da yake nuna Niger suka nufa, to a wannan ranar zamu bar sau kuma zamu shiru da bakinmu, ba za ku ƙara jin bayananmu ba a cikin lamarin da ya shafe su. Amma wannan magana ce ake ta ƙasa gaba ɗaya, ta kuma abin da yake damuwar talakawa, wanda kuma muna ganin cewa a daidai wannan gabar idan ba mu koka ba to ba mu da wata gaba mafi kyau da za mu koka. Don haka ne muke cewa a cikin lamarin Starlink ɗin nan a duba a kuma dubawa. Muna da damuwa, muna da abin da ya dame mu, muna so kuma a yi muna magani, muna so a ceto mu daga komawa hanyar da muka baro. La famille, partagez la vidéo la famille. Alhamdulillah sami alamin, godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki mai gwamnati. La famille, na ji maraban da in yi video, amma yau na fito ne in yi video akan wata magana da na ji tana yawo da orange ne ko zamani madan mai harba mu wasu. Saboda mafi yawanci fa abinda za ku yi tunani, wallahi wasu artusoshin nan fa na Niger duk su ne suke bata mana al'amarin wagga tafiya da ake kai sama. Ɗan gidan peace nan kai Musa Yaro da ka fito kana magana wani mai yayi kana wani yaban su kana daman duk ku ne kuke kawo mana wasu matsaloli daman dole ne mutane yau aka ce dan Niger ne kana mai yaki ne yana yakaka. Wanga mutane mun fito mu muna ta magangana akan su muna cewa kaza dole fa su gyara mana fa. Ko me su gyara dole fa in ba fitowa suka yi ba suka sa hannu suka yi aka yi yarjejeniya da su. Duk lokacin da suka ayi yarjejeniya da su duk da suka sake dawowa da wannan cutar da suke ma dan Niger a kore su kawai za a yi da kasa shine wannan za su tsayawa yadda ya kamata su bi doka amma a haka ba yadda za a yi su bi doka to kai dan mai kai na gani ba za ni zagin ka ba amma mi wannan kamfanin ba nan mamarka ba na uwarka ba na ubanka ba na kakanka ba ka fito kai kana taiban su ka je kai ma sun dan gewa wani waje sun ba kuɗi wai kana fitin aje ayi gaga ayi mi ai banza ya samu wasu mutanen daga wasu mutanen namu ba su da kishin kansu ne ba ka da kishin ƙasa ka ba ka da kishin addinin musulunci haka nan ne kawai dan saboda duk in dai musulmi ne kai mai imani wallahi duk abin da ake yi mu yau a cikin Niger wallahi dole ne ka tausaya mana dan Niger baka isa ka sa dala 20 ba baka isa ka sa dala 20 ba ta ini haka nan kawai baka yi kira da ita ba a bar ma ita sai an doke ta da Allah ku idan ba zowa za ku yi magana akan akawun mu sauyi ba ku ƙara fitowa kuna yaba wannan Airtel da Orange an katan wa ƴaƴan sinan nuka ƴan burowa barranai yake yawo dirga bana ku tsaya kuna ta wani shirme ko andi shakla domin kara mana kwalin gwiwa ka danna mana alamar like sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani abone sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba mun gode.